Assalamu alaikum, sunana Suleiman Isman kamar yadda kuka sani. A yau insha Allah bidiyon mu zai nuna muku yadda ka je ka kashe duk wani notification na wayarka ko kuma irin duk wani game a wayarka. Mutane da na san za su so su san wannan hanya. Za ka ga misali kana irin Instagram, sai ka ga da mutum ya ɗaura hoto a Instagram ɗin nan, sai ka ga an turo ma cewa wani ya ɗaura hoto a cikin Instagram ɗin nan. Ko da kuwa kai baka cikin wannan Instagram ɗin, kana buɗe datan ka, za ka ga an turo ma wannan abu. Ko kuma irin kana irin WhatsApp haka, sai ka ga da ka buɗe WhatsApp ɗinka, musamman ma in kana irin kana da wani group, sai ka ga da an turo irin sako a group din nan, kana bude datan ka zaka ga an turo ma ta saman wayanka cewa wani ya posting a irin group kaza, wani ya abu kaza, wani ya abu kaza, ko kuma dai sakon da aka turo. Ko kuma irin kana Facebook haka, sai ka ga mutum da ya bude datan shi ko da bai cikin wannan Facebook din, sai ka ga an ce mai wani ya turo ma da friend request, wani ya turo ma da sako, an yi posting a group kaza, kai kuma baka son wannan abu. To za mu nuna muku hanyar da zaka bi ku kashe. Ko kuma irin kana yin game haka, to ka fita ma daga cikin game in ka fita kwata daga cikin game in ka kashe wayanka, amma sai kaga alamar wannan game din tana saman wayanka bata dauke ba, kai ka abin nan ka share wannan abun, sai kaga yaki. Ko kuma irin wayarka ta cika, sai kaga kana so ka irin ka goge wannan abin da yake nuno ma a fuskan wayanka na cewa kan wayanka ta cika, sai kaga ka kasa. To a yau insha Allah bidiyon mu abin da zai nuna muku yadda zaka je ka gyara wannan settings din, ka kulle duk wani notification da ke irin baka san yana nuna ma, zaka iya zuwa ka kashe shi. Amma kafin in nuna muku, ina roƙon ku da akwai guri da aka rubuta subscribe a ƙasan wannan bidiyon, ku danna mun shi, ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin bidiyon mu da zaran mun daura. Wannan subscribe din da kuka ji muna ga shi ke ba mu ƙwarin gwiwa wajen mu yi muku bidiyo, mu je mu duba duk wani irin sirrika da mutane da ba kowa ya san shi ba, mu zo mu bayyana muku. To don haka shi yasa muke ta roƙon ku danna mana shi, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa yadda da zaran mun ɗaura bidiyo za a sanar maku. Sannan idan bidiyon ya burge ku, ku danna mai alamar like. To kamar da yadda muka ce, za mu nuna muku yadda ka kashe duk wani notification in baka san yana irin bayyana a jikin screen ɗinka, ko kuma ƙaran shaka, ko kuma dai wani abu kamar ka tura sako ka ji yayi ƙara, ko kuma irin a turo ma kai ka ji yayi ƙara, ko kuma dai irin ka shiga application dai ka ga irin da ya ma alamar dai ka shiga application, ko kuma dai wani abu dai makamancin haka, ko kuma irin friend request da ake turo ma a ce ma wani ya yi posting a group kaza, ko wani ya turo ma da friend request kaza da dai sauransu. To abinda za ka fara yi shine ka zo nan setting ɗinka na cikin wayanka, sai ka danna shi. Bayan ka shiga setting ɗinka na cikin waya, abinda za ka shine ka nemo apps and notification ɗin. Wata waya kuma za ka ga kawai ya sama apps, to kuma dai me ya sama, sai ka shiga apps ɗin. Bayan ya buɗe haka, tangaye nan za ka zo nan ka see all ɗin nan, sai ka danna see all. Bayan ka danna see all, to ga nan duk application, a nan za ka zaɓi irin application ɗin da yake takura ma irin da notification haka. To misali ina so in kashe irin notification na Instagram, to abinda zan yi shine zan zo nan daidai kan Instagram ɗin, kawai sai na danna. Bayan na danna akan Instagram, zai nuno min haka gashi nan apps notifications, permission da dai storage da dai sauransu. Kawai abinda zan yi shine yanzu apps notification din nan. Bayan na zo, gashi nan duk wani abu da ya danganci Instagram ɗina yana cikin nan, komai da komai. In ina so na kashe kowace sanarwa ne, abinda zan yi kawai zan zo nan na farkon nan kawai haka, sai in danna shi akai. Bayan na kashe, kun ga duk wani komai ma da ke kai ya kashe. To yanzu duk abin da za a Instagram ba za a taɓa turo min da cewa wani ya yi wani abu ba, ko dai wani abu makamancin haka. In kuma ina so ne irin misali, gashi nan ina so ne irin misali an yi posting, ko kuma an min liking, ko an min comment, ban so irin misali na ga a turo min ta jikin screen ina da na buɗe data a cewa na min comment ko ya min like, kawai zan zo kan nan haka sai in danna haka.
ga nan. To yanzu ko an man comment da na bude data ba za a turo min ba, sai in na shiga Instagram din nan ne tukunna za a ce wane ya mun comment. In kuma ina son na bar shi a buɗe ma dai zan bar shi. Gashi nan ko ni irin misali ne comment, gashi nan ni ma zan iya zuwa ban so irin in na comment a nuna min cewa na comment zan iya zuwa in kashe ko kuma in kunna. Gashi nan da duk wani abu da irin ya shafi ko kuma irin friend on Instagram din nan zaka ana turo ma ko kuma like in kai lakin ya kara, amma baka son irin in kai lakin ya kara zaka iya zuwa nan ka danna. Gashi nan duk wani abu da ya shafi Instagram din duk zaka ganshi a nan. Gashi nan irin duk in ka irin posting ya kara haka zaka iya zuwa ka kashe. Gashi nan duk wani abu da ya danganta Instagram din gashi nan duk zaka gani har da irin su upload da dai sauransu. Dan misali kenan da Instagram. To sai kuma misali muna son mu gwada akan Facebook Lite din mu. Misali ba ma so irin shi ma dai duk dai wata sanarwa, to kamar da yadda muka shiga wancan dai haka za mu zo mu shiga apps notification din nan. Bayan mun shige shi ma dai ga bayanai nan, in muna so mu kashe shi kwata-kwata ne duk wani sanarwa ya zamo in dai ba ma cikin Facebook in ya daina nuna mana, za mu zo mu kashe shi nan direct. In kuma dai muna son ne mu kashe wasu daga cikin su, misali your account, misali in kai login in account in ka ya dai nuna maka cewa ka login in account a saman screen ɗinka kuma ya ƙara dai da sauransu, da irin happy birthday in nan da ake turo ma, da dai comment da dai sauran dai abubuwa. Gashi nan friend request da Facebook da da irin groups in an yi irin wani posting a group da ya nuna ma duk in baka so duk zaka zo ka kashe. Gashi nan ta nan zaka kashe hatta message in aka ma in baka so ya bayyana a jikin screen ɗinka zaka iya kashewa, in dai ba wai ka shiga Facebook in bane ya nuna ma, da dai duk sauran dai bayanai. Gashi nan page ɗinka da page ɗin da kake yin follow ɗinsu da dai duk sauran bayanai. Gashi nan su bayanin tag da dai updating from friend da dai sauran dai duk bayanai duk zaka iya kashe su. Gashi nan misali duk gasu nan, misali hatta Lido Master in nan ma misali ka shige shi haka zaka ga ya dan tsaya ma a saman screen alamar kana cikin Lido. In dai baka son shi ma ka iya zuwa haka. Gashi nan da ka zo irin apps notification in nan zaka kashe shi zaka kashe shi gaba daya, ba zai ringa nuna ma wannan ba. To haka duk wani sanarwa in baka santa, in dai ka san application misali duk gasu nan sunan Gyara, duk dai wani application da irin yake takura ma baka san yana nuna ma alama, duk zaka iya zuwa ka kashe duk ta nan. Wannan shine karshen bidiyon namu. Mun gode. Barkanmu da dawowa. Wannan shine karshen bidiyon namu. Da fatan kun ga hanyoyin da muka bi muka je muka kashe wannan notification. Da fatan kai ma in akwai application din da yake baka san notification din shi, ko kuma akwai irin wani games da baka so yana nuna ma alamar shi a sama, ko kuma wayanka in ta cika baka so yana nuna ma, zaka bi ka je ka kashe wannan abu. To amma ina roƙon ku da ku je kasan wannan bidiyon inda basu mun subscribe ba su danna min shi, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin bidiyon mu da zarar mun daura. Sannan idan bidiyon ya burge ku, ku danna mai alamar like. Assalamu alaikum.